Zubaida kan Zubaida kanti na kira ki haso. Na rantsi da girman Allah, iskancin ki ya tsaya inda kike yin shi. Iskancin ki ya tsaya inda kike yin shi. Kin yi masu yan minista kin kwashe lafiya to kin tabo jinin Zamfarawa wallahi. Wallahi kin tabo jinin Zamfarawa. Ki kiyaye ni in kina cin kara ki kiyaye ta shuri. Wallahi ki kama kanki. Ke ko ka barikin wahala in dai sai an ci min munta an ci min ta kashi zan yi arziki sai dai ga in yi kuma babu abin da gidan bariki bai yi min ba. Kar nake kallon ki bari in gaya miki ki tambayi jama'a waye ni wai ki tambaya ki jiya sananniya ce ni. Kar ki saki ki sake man binut, kar ki saki ki sake man binut, saboda in ke jahila ce da kikiya ce duk mutumin da ya taimake ki ya taimaki uwarki ya taimaki dan da kika haifa to duk mutum zaki daga baki ki bashi binut wallahi tallahi ki bashi zaki mulakaci to ke ba mace bace kuma hukuma ta huda bace ba. Duk mutumin da ya maka halacci ko ya na kama wallahi tallahi ya wuce wulakanci, ya wuce wulakanci. To ke na ɗaya jahila ce, na biyu da kikiya ce, na uku ba san daraja kai, na hudu kina great shari, kina rantsuwa kina cewa ni na gaya miki shari akan ƙarya. To da wani an ci gaba to da haka dan Allah ke ba mace magana bace ko ƙara biyu da ko ƙara sa da ke ba, ke ba mace bace ba wannan